Ku danna subscribe kan Giwa TV 24. Mun gode. Me ya janyo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari rage sadakin aure? An samu wani batu akan cewa Muhammadu Buhari ya rage sadakin aure inda ya kayyada nawa za a ringa biya. Tabbas wannan magana gaskiya ce, domin ko an ji ministan cikin gida ya ƙara yin tsokaci akan maganar. Muhammadu Manga ya ce sun zauna da shugaban ƙasa ne akan maganar sadakin aure da kuma maganar harajin guraren ibada. A inda ya ƙara da cewa abin da aka yanke wa kowane aure shine naira 6,000 a matsayin sadaki. Sannan su kuma guraren ibada sun fara maganar, amma kawo yanzu ba su gama shiryawa ba, amma da sun kammala za su sanarwa al'umma. Ministan ya kara da cewa a da kam ana biyan 30,000 ne, amma za su yi tunani akan abin da za a yanke a gaba. To tashar Giwa TV 24 ta ci gaba da bibiya me ya janyo haka. A inda muka samu cewa shugaban kasar ya yi haka ne don ƙara rage wa al'ummarsa raɗaɗi da kunci da suke ciki. Duk da dai ɗaukakin al'ummar suna Allah wadai saboda su akan kayan masarufi suke soya magantu. To har yanzu dai babu wata magana daga gun malamai ko babu wani tsari da suka ɗauka akan maganar. Duk da dai hakan ya janyo cece-kuce a gun al'umma. Sannan kuma ba a san me mutane za su ɗauki wannan sabon tsarin ba da ya zo daga gun shugaban nasu. Sai dai fatan mu bai wuce a ce Allah ya iya mana ba, kuma Allah ya ƙara kawo mana sauƙi a dukka ƙasar tamu. Muna roƙonku da ku danna subscribe don ci gaba da kasancewa da mu. Mun gode. Ku danna subscribe kan Giwa TV 24. Mun gode.